suka je suka tona kabarin wannan bawan Allah da aka rufe shekaran jiya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yan uwa, wani ibtila'i ne ya fada a wata jiha a cikin Najeriya. Ya yan uwa, a shekaran jiya akwai wani bawan Allah da ya rasu. Bayan an yi jana'izar sa jiya da safe ma wasu mata su biyu aka yi jana'izar su a makabartar kuma kusa da kusa. Babban abin da zai baka takaici, babban abin da zai baka haushi a nan shine da daddare jiya ana sheƙa ruwan sama. Ya yan uwa, aka samu wasu daƙiƙai jahilai marasa tunani, marasa biyayya ga addinin Allah, makiya koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka je suka tona kabarin wannan bawan Allah da aka rufe shekaran jiya, suka cire masa kai. Ya yan uwa, kuma suka bi kaburburan matayen nan guda biyu da aka rufe da safe jiya, kowace daga cikin su suka cire mata nono na bangaren. Ya yan uwa, wannan bala'in ta yaya Allah zai bari mu zauna wannan duniyar lafiya? Ya yan uwa, kuma kana iya ganin waɗanda suka aikata wannan abin su fito suna ikirari su musulmai ne. Ta ina addinin Allah ya koyar da mu haka? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka ƙara tsare mana imanin mu. Allah ka saita zukatan mu dan matsayin Annabi Muhammad Rasulullahi.